Ku yi subscribing na Duniyar Kimiyya domin samun darussa akan kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasi tare da Duniyar Kimiyya. A cikin darasinmu na yau za mu duba yadda ake yin rubutu a cikin Microsoftword. Domin mutane da dama suna da buƙatar su san yadda ake rubutu a cikin Microsoftword ko saboda buƙatun kansu. Sau da yawa mutane suna son rubutu na sirri ko wani abu amma kuma ba su iya rubutawa ba, sai ya zama sai sun ɗauka sun kai kafe ko wani guri sannan a ji a yi musu, wanda hakan yake mai da shi bai zama sirri ba a wajensu. Domin ganin yadda ake yi a yi rubutu a cikin Microsoftword, sai ku kasance da mu a cikin wannan darasi namu na yanzu. Ku yi subscribe na Duniyar Kimiyya domin ci gaba da samun darussanmu da za mu dinga kawo muku cikin harshen Hausa. Sannan ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki. Da farko za a yi right click, ya zo new akan desktop, sai ya zo Microsoftword document, ya bayi suna. Misali Duniyar Kimiyya. Ya ce enter. A lura, kafin a yi haka akwai buƙatar sai an yi installing na Microsoft Office akan kwamfuta. Microsoft Office 7 ne ko 10 ko 13, kowane irin version mutum yake da shi na Microsoft zai amfani da shi. Bayan an yi haka sai a yi double click a kai. Gashi nan zai buɗe mana fayil ɗin. Yawwa, ya buɗe fayil ɗin. Wannan shine gurin aiki na Microsoft Word. In za a lura, ganin rubutu a saman sanan kaca-kaca, wannan su ne ake ce musu tools. Kayan aiki ne duka. Akwai insert, akwai design, yanayin design ɗin yadda rubutu zai fita, ga su anan mutum zai iya zaɓa. Akwai layout na shafi yadda mutum zai zaɓi tsari. Yanzu za mu yi basic ne domin wanda suke tare da mu su gane su amfana. Misali za mu ba title ɗin rubutun Duniyar Kimiyya. Duniyar Kimiyya. Za mu yi highlight ɗin shi sannan mu ƙara masa girma. Za mu yi da shi Times New Roman. Sannan za mu yi da girman shi 26. Sannan za mu dawo da shi tsakiya. Wannan gurin shine ake ce masa wajen alignment. Za a iya dawo da shi ɓangaren hagu, tsakiya, ɓangaren dama, ko kuma a justifying. Yawanci justifying ana amfani da shi ne idan layi guda ɗaya ya cika har ya sauka ƙasa an yi rubutu da yawan an yi amfani da justifying, zai daidaita ɓangaren gabar da yamman a ɓangaren hagunsa da daman shi ya zama daidai. Za mu yi amfani da center. Domin dawowa layin ƙasa za a taɓa enter. Zai dawo layin farko. Domin komawa farko ɓangaren hagu sai a taɓa justifying ɓarin hagu. To, za mu sanja wannan mu rage masa girma domin mu ci gaba da yin rubutunmu. Domin mu ci gaba da yin rubutunmu. Bari mu rubuta sallama. Mun rubuta sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In za a lura gashin ya yi jan layi a ƙasa. Saboda Microsoft Word bai gane yaren Hausa ba, shi yasa ya yi alamta haka. A tunaninsa ba mu rubuta abin da muke so mu rubuta daidai ba. Wato, ta wannan hanyar ne za a iya gane Word ɗin da aka rubuta daidai ne ko ba daidai ba ne. Musamman ana amfani da yaren Turanci ne wajen rubutu. Wato harshen Turanci kenan wajen rubutu ne. In za a lura, ga shi mun yi rubutu paragraph 2. Wato wannan rubutun daga nan zuwa nan shine paragraph 1, ga wani rubutun kuma daga nan zuwa nan wato paragraph 2. To, ta yaya za mu yi rubutu daga ɓarin dama? Kamar yadda muka yi bayani a ɗazu, akwai alignment.
kai tsaye zai matsar da rubutu. Sannan akwai shifting ta yadda za mu yi amfani da tab. Daga tashar ku ta Duniyar Kimiyya za mu yi highlight, za mu ce right, gashi kai tsaye ya mayar mana da shi can gefen. Yanzu za mu ƙara yin wani rubutun daga tashar ku ta Duniyar Kimiyya. Za a lura bayan mun saka title din nan, bayan mun saka Facebook, mun saka adireshi da shi kai tsaye ya zama blue. Wato haka Microsoft Word take kallon link wanda zai kai mutum daga wani guri zuwa wani website. Misali daga cikin Word din zuwa wani website. Ya zama at Duniyar Kimiyya. Sai a yi highlights ga baki ɗaya, sai a taɓa alignment ɓangaren hagu. Amma ga shi kuma ya nuna mana duk ƙarfinsu ya fi zama can gefen. Ya za mu gyara su? Backspace kamar haka, mu yi amfani da tab. Tab, wato za mu yi amfani da tab kenan. Ana amfani da tab kamar yadda nuna muku yanzu. In akwai ƙarin rubutu da yake so na yi, misali mu ce mun gode. Yanzu wannan ina so na kai shi ɓangaren dama, to zan yi amfani da tab. Shi tab yana shifting ɗin abu da hurhuɗu ne ko mafin haka yadda dai mutum ya saita shi. To wannan shine da ake yin rubutu a cikin Microsoft Word. A lura kamar yadda muka yi bayani a wani darasin mu wancan a cikin PowerPoint, za a iya yin kaloli a rubutu ta hanyar canja kala ɗin. Ya shi mun canja kalar ya zama kore. Hakanan za a iya bolding na rubutu, misali wajen Duniyar Kimiyyar nan, sai mu mai da shi bold, ya kaurar da kenan ya girma sosai. Rubutun nan kuma gabaki ɗaya mu iya highlight ɗin shi, sai mu ce justify kamar yadda muka yi bayani a baya. In za a lura nan gurin gashi ya zama ya daidaita, sannan nan gurin ma duka ya daidaita. To haka ne ake amfani da Microsoft Word. Domin saving za a yi Ctrl S a yi saving, ko kuma a zo file, save as, sai a zaɓi gun da ake so a yi saving. Misali a nan gashi Duniyar Kimiyya sunan document ɗin, ko kuma a zaɓi wani format da ake so a yi saving ɗin shi. Misali PDF ne, ko web page, ko sauran abubuwa, XML document ne da sauransu. Duka za a iya zaɓa a yi saving. Amma in ana so a yi saving ɗinsa a Microsoft Word ne, to za a taɓa nan Word document ne, sai a ce saving. Shi kenan ya yi saving. Shi kenan ya yi saving. To haka ake yi a yi amfani da shi. Sannan kamar yadda muka yi bayani, za a iya shigo da hoto, a ce insert, a ce picture. A zo a zaɓi hoto, a shigo da shi kamar da yadda muka yi bayani a can a cikin yadda ake amfani da PowerPoint. Misali
Yawwa, in za a lura ga shi yanzu mun saka hoto, ga shi nan mun saka tambari na duniyar kimiyya. Ga shi dai mun shigo da hoto, sai a ƙara yin Ctrl S a yi saving. To haka ne ake amfani da Microsoft Word. Ku ci gaba da kasancewa da duniyar kimiyya, ku yi subscribing, ku yi sharing da yan uwa da abokan arziki. Mun gode. Ku yi subscribing na duniyar kimiyya domin samun darussa akan kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. Mun gode.